A ɗaya daga cikin irin waɗannan bankuna da suka daina karɓar tsofaffin takardun kuɗin na Naira 200 da Naira 500 da Naira 1000, na tarar da mutane sun yi cirko-cirko suna jiran tsammanin ko za su samu nasara a karɓi kuɗin nasu, yayin da wasu ke bin layi domin aikawa da kuɗi ga wasu abokan cinikinsu da kuma waɗanda ke da wata matsala da asusun bankin nasu. Wasu da na ci karo da su gabanin shiga ta bankin sun bayyana min takaicinsu. Sunana Murtala Tijjani. Kamar Murtala, an shiga bankin ne? Yanzu nan na fito. Ɗaya na a hannu na dawo da su da ni agent ne na su, suka ce min a'a an samu matsala ba za su iya karɓar kuɗin nan ba. Akwai 200, akwai 1000 tsofaffin kuɗi. To amma sun gama dalilin rashin karɓar? Sun ce oda ce aka ba su daga CBN. So ni ma na iya gaya musu cewar time bai kai ba, 15 ga wata aka ce ba. Saboda kuɗin nan dai ni ina da su. To za ka ci gaba da karɓar? A'a ni ma na tsaya. Zan so in ji suna. Sunana Abdullahi Isa Karfi. Daga banki na fito. An samu abin da aka je ne? Gaskiya ba a samu biyan bukata ba, sai dai haushi ma na ɗebo na fito. Na shiga ne da niyyar in canza 'yan tsoffin kuɗin da ke hannuna, saboda na je in ci abinci sun ce ba za su karɓa ba. Na je zan yi sayayya tun jiya sun ce ba za su karɓa ba. Sun ce an ce a daina karɓa CBN. So sai na tafi banki da niyyar in je in saka sa, amma for now dai sun zama takardun banza hannunmu. To amma ya hakan ya shafe ka? To abin da zan yi, zan aje su in ga in Allah zai kawo min wanda zai canza mun su, zan kuma daina zuwa aiki har randa. To tunda ban da sabbin kuɗin da zan hau in je masu adaidaita ba su ansa, masu taxi ba su ansa. Kan haka ne na shiga cikin bankin don ganewa idona. To gashi yanzu na shiga cikin bankin kuma ina tsaye a gaban ɗaya daga cikin jami'an kuɗi na wannan banki don jin ko bayan na tambaye shi yake sanar da ni cewar ba sa karɓar tsohon kuɗi saboda umarnin da suka samu daga babban bankin Najeriya, wanda shine dalili. Nan kuma ina bakin injin cirar kuɗi na wannan banki da ke cike da mutane a kan layi, inda na tambayi wani da na gani a kan layin shin wannan inji ko sabon kuɗi yake bayarwa. Sai dai wasu masu siye da siyarwa na bayyana ra'ayi daban-daban kan ci gaba da karɓa ko rashin karɓar tsofaffin takardun kuɗin. Ga dai abin da wasu ke cewa. To gaskiya har yanzu ni ina karɓa, ina sauraron umarnin gwamnati, in ta ce mu daina mu daina. Sunana Naomi, ina yi kasuwa, ina da tsohon kuɗi, na je siyan abu an ce ba za a ansa ba, to ni ba sanya na yin da su ba, sai da ko na ajiye su ko wataƙila a ce ko an ƙara ko ba a ƙara ba. To sai dai na kokarin ji daga bakin babban bankin Najeriya kan wannan batu, amma hakan ya ci tura. Sai dai jaridar Daily Trust da People's Gazette sun rawaito wani babban jami'i a CBN a jihar Bauchi a jiya Litinin na nanata cewar an daina karɓar tsofaffin takardun kuɗin na Naira 200 da Naira 500 da Naira 1000, duk kuwa da umarnin da kotun kolin ƙasar ta bayar. Gwamnatin ƙasar da babban bankin na CBN da su dakatar da shirin daina karɓar kuɗin har sai ya yanke hukunci. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.